kai suruf, ka shige zuciyar ta kai sadaf. In ko kai jinkiri sai ka ji wance ta zama amarya. Dace da masoyi shine dace, wanda ya samu sai ya nace, wanda ya kyale ai masa kwace, wanda ya nace ƙarshe nasara ce. Shi samun masoyi sai an dage an yi juriya. Ranar da ake jira ga ta zo, ga 'yan uwan amarya duka sun zo, ga dangin ango duka su ma sun zo, abokai da ƙawaye su ma sun zo. Gani AS Habib ni ma na zo waƙe amarya. Shagalin biki ake yi na girma, ga manyan baƙi sun zo na alfarma. Na je bukukuwa na alfarma, amma ban ga wanda ya kai wannan kima. Wanga biki ya ƙasaita ga baƙin ango amarya. Amarya ta yi wadda ango, ango ya yi wadda amarya. Aure shi ake kira yakin mata, duk wadda ta yi shi to ta cirtuta. Ita ce ake kira sa'ar mata, ko a cikin ƙawaye ta bambanta. Kin zama tauraruwa yau ranar kice amarya. Na juyo gare ka ango na amarya, girma ya same ka sai ka shirya. Daga yau kai ne jagoran amarya, nauyinta da sauran duk ɗawainiya duk sun dawo a kan kaci da sha har da lafiya. Amarya ina kira a gare ki, ki zamto gwana a gungirki, ki zam faranta waran mijinki. Angonki gare ki ya zamo sarki, duk abin da kike so ya baki kin zam sarauniya. Amarya ina godiya gare ki, domin kwana samu saƙonki. Kin ce wa angonki ni ne mawaƙinki, da zai yi waƙa a taron biki.